Bayan caccaka da kuma suka bayan da aka ci zarafin ɗan Barki Komanda, wasu jami'an tsaro wanda ake zargin cewa jami'an tsaron jihar Kaduna ne, domin tuni suka bayyana cewa shin menene abin da ya sa yake zagin gwamnan jihar Kaduna, amma shi ya bayyana cewa yana ciwon zuciya ne da dukansa bayan da suka mai lalas suka zane shi yadda ya kamata. Mutane da dama sun ji haushin wannan abu da ya faru, domin me ɗan jarida ko mai bayyana rahoto a gidan rediyo na da 'yancin ya faɗi dukkanin abin da ya zo bakinsa idan har bai kasance cin mutunci ba ne ko kuma cin zarafin wannan wanda aka faɗa a kansa ko kuma dai ƙazafi. Amma dai tuni gwamnan jihar Kaduna ya fito sa'an ya musanta wannan zargi da ake yi na cewa akwai sa hannunsa wajen zane ɗan Barki Komanda. Ya tsama kansa domin irin zarge-zargen da mutane suke yi da kuma zage-zage wasu da suke yi da ganin cewa wannan take haƙƙin ɗan adam ne, bayan duk irin abin da suke wa ɗan Najeriya. To faɗin gaskiyan masu ake sai ya zo ya daina. Tun ya faɗi abin da ya kasance albarkacin bakinsa shine za su mai irin wannan abu na tozarci da kuma cin mutunci da kuma ɗaukar bidiyon shi har su yaɗa a duniya. Don Allah dai ya kyauta, Allah ya kawo ƙarshen wannan cin mutunci da ake mutane a Najeriya.